kafiri amma ba za su yaba mummuni ba. Za su iya baiwa kafiri hanzari idan ya rashin mutunci amma ba za su taɓa baiwa mummuni hanzari ba in yayi wani abu na rashin kyautawa, in yayi wani sifa ta gajiyawa. Daga cikin irin waɗanda wannan siffofin suka fito miraran aka gansu akwai wani marubuci a cikin jarida. Da yawan kuma masu karanta jarida ta turanci suna ganin sunansa Sunusi Lamido Sunusi. Duk wanda zai kididdige rubuce-rubucen da yayi daga shekara 4 zuwa yanzu ba zai taɓa tuno wani wuri ba da ya bi al'ummar musulmi, sai dai soki musulunci, ya soki shari'ar musulunci. Ba za ka iya kawo wuri ɗaya ba da ya soki kafirai ko da sau ɗaya. Duk rashin mutuncin da aka yi a wannan gwamnati ta Obasanjo ta shekara 5 ko 5.5 ko shekara 6 babu wuri ɗaya da ya taɓa sukan wannan mutumin. Amma wuri ba zai kirgu ba inda ya soki waɗansu daga cikin gwamnoni na arewa da suke yi kokari ko suka shelanta cewa za su yi aiki da shari'ar musulunci. Ya ci mutuncin su, ya zage su, ya ce ƙarya suke, ya ce babu ikhlasi, ya ce babu adalci, ya ce sace kuɗin jama'a suke yi, amma ya manta da cewa in wata jiha daga cikin jihohi guda ɗaya ta Najeriya an tuhumci gwamnatin ta sace wani abu, to abinda wannan gwamnan ya sata bai kai kashi 1 cikin 100 ba na arzikin Najeriya idan an kwatanta da abinda gwamnatin tarayya aka ta sata da kanta ko aka satan mata ko ta bada lasisi aka sata. Amma bai cika rubutu akan wannan ba. Yana zaune a Lagos, ɗan OPC suka yi fata-fata ga mutanen mu, suka yi kisan kai, suka yi ta'addanci, ko rubutu ɗaya bai taɓa yi ba akan ya zargi OPC cewa ba daidai suka yi ba. A yanzu a jarida ta jiyan nan, jaridar jiya, yana cewa hauka ma yan arewa suke da suke maganar cewa wai ba daidai ba, wannan wani tarko ne Obasanjo ya tsana musu kawai su musulmai. Ai kamata yi da musulman arewa da kiristan arewa su haɗa kai don su kare bukatu na arewa, ba wai musulmi su koma gefe suna cewa wa an yi musu ba daidai ba na da ministoci ba. Wannan fa sune irin mutanen da suke cikin mu, su ne waɗanda za a ce wa intellectual, wannan wasu ne mufakkirun, su ne masu mahanga. Shi ne ke kula da kansa cewa wai shi ai abin nan dai a social critic ne shi, wato annaqidul ijtimai, dukkan wani abin da ke faruwa wanda ba na daidai ba yana da damar ya sa baki akai. Wannan fa sune marubutan mu. Ga siffa ta munafurci ta gaskata akan su, sawa'un da gaske suke yi da jahilci suke yi, ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin zukata. Amma mu abin da muka gani na zahiri siffofi ne na munafunci muraran sun gaskata akan su. Saboda haka irin waɗannan dole ne a fito a magana a kai irin waɗannan mutane a kan mimbarin juma'a jama'a su san su da sharrinsu, saboda suna rubuce-rubuce a cikin jaridun da suke na harshen turanci. Wallahi abin da suke yi inda da hausa suke yi ire-iren waɗannan ba su shigo kada su fita lafiya ba, babu yanda za su shigo su fita lafiya. Amma saboda da harshen turanci suke yi ba wanda ya san me suke ciki ba, kullum aikin su ya za su soki musulmi. Wai yanzu duk wani yunkuri da aka yi irin taron nan da aka yi a Kaduna na kokarin samowa musulmi yancin su, wai wanda kafiri amma ba za su yaba mummuni ba. Za su iya baiwa kafiri hanzari idan ya rashin mutunci amma ba za su taɓa baiwa mummuni hanzari ba in yayi wani abu na rashin kyautawa, in yayi wani sifa ta gajiyawa. Daga cikin irin waɗanda wannan siffofin suka fito miraran aka gansu akwai wani marubuci a cikin jarida. Da yawan kuma masu karanta jarida ta turanci suna ganin sunansa Sunusi Lamido Sunusi. Duk wanda zai kididdige rubuce-rubucen da yayi daga shekara 4 zuwa yanzu ba zai taɓa tuno wani wuri ba da ya bi al'ummar musulmi, sai dai soki musulunci, ya soki shari'ar musulunci. Ba za ka iya kawo wuri ɗaya ba da ya soki kafirai ko da sau ɗaya. Duk rashin mutuncin da aka yi a wannan gwamnati ta Obasanjo ta shekara 5 ko 5.5 ko shekara 6 babu wuri ɗaya da ya taɓa sukan wannan mutumin. Amma wuri ba zai kirgu ba inda ya soki waɗansu daga cikin gwamnoni na arewa da suke yi kokari ko suka shelanta cewa za su yi aiki da shari'ar musulunci. Ya ci mutuncin su, ya zage su, ya ce ƙarya suke, ya ce babu ikhlasi, ya ce babu adalci, ya ce sace kuɗin jama'a suke yi, amma ya manta da cewa in wata jiha daga cikin jihohi guda ɗaya ta Najeriya an tuhumci gwamnatin ta sace wani abu, to abinda wannan gwamnan ya sata bai kai kashi 1 cikin 100 ba na arzikin Najeriya idan an kwatanta da abinda gwamnatin tarayya aka ta sata da kanta ko aka satan mata ko ta bada lasisi aka sata. Amma bai cika rubutu akan wannan ba. Yana zaune a Lagos, ɗan OPC suka yi fata-fata ga mutane.